ala gafarta mana wannan abin yana ci min tuwa ƙwarya. Mijina na wadata ni da komai da abinci amma baya wadata ni da kuɗi wallahi. Shi yasa nake neman taimako a gare ka. Ina wadata da ke da komai da komai. Kuɗi ne kawai baya baki. Ayyi mata a game kam, a game, ayyi mata a game kam. Lallai kina da sa'a, sai dai akwai 'yan matsaloli kaɗan. Amma kafin nan idan kika koma gida zaki namijin istighfari kafa 1111. Kai malam. Zaki kawo mana murmushin kiyashi guda 3. Sannan zaki kawo mana sauro bazawara mai ido 1. Sannan zaki kawo mana hantan kwado. Aikin ki zai yi kyau. Idan ba za ki iya ba sai mu haɗa ki da aljani ɗan magyazo. Aikin ki zai yi kyau.